Kaga abincin ya ji maki. Matashi na matasa Yahaya Bello. Talakawa sun kira shi akan ya zo ya tsaya shugaban kasa, ya ce ba zai tsaya ba. Kuma mu talakawa muna tunanin shine jirgin fitar talakawan da zai taimaki Najeriya. Matashi na matasa. Yaƙi. Ni kuma bakin cikin Yahaya Bello ya ce ba zai fito takarar shugaban kasa ba. Shine na je na siyo shinkafar bera. What? Na sa a cikin shinkafar nan don in mutu. Gashi ban ci ba, kai ka zo ka cinye min shinkafa. Shinkafa bera ne. Kaga na ɗauki abinci. Kai ka mun bayani da wuri. Amma yanzu kuma ne da gaba dura. Ta baka kaunata. Ni da kake mun bayani. Ban gane ba. YBN. Matashi na matasa. Mai jini a jika. An bi shi. Ya a zama kilan na shugaban kasa ga baki daya. YBN matashi na matasa ya amince. Kana nufin Yahaya Bello ya amince zai fito takarar shugaban kasa? Ya amince yanzu haka da kake gani na. Daga wajen ba duk uban tafiya nake. Wane ne? Amma YBN na faro ga mai kwashewa. Shi ya gaya wannan magana mai mugun daɗi. Na zo ne nan tare kan maka bayani, gashi kuma ni ka kashe ni. Ka ce alhamdulillah ni da ban ci shinkafan nan ba. Da zan kashe kaina ne amma na gode wa Allah. Tunda matashi na matasa ya amince. Zai fito. To ya amince. Ni kuma ka kashe ni. Me ya aka yi kenan an yi ba ai ba. Saboda haka ni kafin na mutu. Dan Allah taimakon da za ka mun. To. A je a samu Abdul Ahmad mai kwashewa ba dubu uban tafiya. Abdul Ahmad mai kwashewa ban zama. Kawo mun. Ni takardar dangwale na in dangwala masa. Ko da a ce na mutu. Lokacin zaɓe yayi wannan dangwalen da akwai abu a samun. Yanzu kana nufin zai samu mai kwashewa. In ce a taimaka a goma da yan dangwalanka. Gaskiya. Kai kafin ka mutu ka dangwala. To bari je. A'a na gode wa Allah. Na matasa ya yadda? A komai zafi masa ko rabbi dan shi ne ke masa gata. Bismillahi da sunan gwani rabbi.